dama wutan nan ta wuce ta samu matsala kenan. Yanzu akwai Yakubu ya kamata in je in nemo kwar. Ah, me dami? Eh, ah. Gosho. Eh, dami je. Alhamdulillah. Ya gida. Lafiya ga nan. Ni ko lafiya? Yo, ina fa lafiya. Eh, wallahi guga nake sanyi. Eh. Kaga wutar ta wuta samu matsala. Ai ga shanin wutar a shirya ku. Wallahi na dauka ko daukewa akai sai da na fito kuma na ga gadin makota ga. Kuma ga wuta ne. Shine ai, shine ai. Nace to da duk yadda akai wutar ta wuce ta dan samu matsala. Eh. Shine nake tunanin nace bari in je nemo Yakubu. Yazo ya duba mu. Yakubu. Magana fulaya ciki? Fulaya. Eh fulaya. Ban da fulaya ne. Wannan da fulaya ma shi Yakubu ai yana da kayan aiki. Yazo ai zan gyara ne wai kai nemo Yakubu. Ga ne. Ni zan gyara ma. To kai kuma me hada ka da gyaran wuta? Ai na yi gyaran ne fa. Amma ya akai to ba mu san ka iya gyaran ne fa ba. Ka ji bi tsamin ga Rasulullahi. Ka yin ji fa. Ka yin ji da turan da yazo da aka da yazo daga Germany. Ba turan da za su hada ka yin ji. Injinan ka yin ji. Ni suka zo ni da ta bace musu ni aka nemo 1888 zuwa mu England na farko kayan ji wani tsohon abin nan eh shi baturan ta baturan da izo da suka nemo ka da ni aka nema ni je da Allah da Allah na Allah na Allah na gari ne fa to kai mutumin da aka nemo shi aka nemi shawarar sa akan gyaran kayan ji to kuma wannan alƙaramin alhaki to sai ka ji sai ka ji ina ka bil kaura eh ka bil ka san gidan ba gina saman gida ba eh dinni ne waran din gidan to underground duk ni ne masa gidan ka tambaye Kabir Kaura yanzu wannan ai karamin alhaki ne ko to bare wannan karamin alhaki tun da ai shine ka bari kawai barin nemo Yakubu yazo ya gyara kar ka gwalla kan ganin ya Rasulullahi ha ba jingirman Allah ka bugawa Kabir Kaura ka ce bosho ne yi mun nace ma baba nace ba ba yadda ne ban bana ji na yadda ba nan ba wani akwai tunanin nan ba wannan gidan wuta eh mu je dala akwai fulaya ko ba mu ban da fulaya nace maka Bebina e pam pam bibina mae ka gani bale mo bo samu plan to samu bale kam wala nan dum ba sanga bal azimu mu gyaran ne fa kai yi ba ka tagan mu amma na ga kafin ya zo na ga wata waya ce zururu haka nan kyautuwa kuwa ta koma ciki Madam fara neman Yakubu yanzu Assalamu alaikum wa alaikumus salaam daile me zabi ina gajiya na ga sai lafiya ne wallahi ina fa lafiya wallahi wuta ce ta dan samu matsala kai kine nake tunanin nemo Yakubu ya gyara ta kuma sai ga wannan yake cewa in je in samu mafulaya zai gyara ai da wuta ma yi da wuta eh ai na dauka ko daukewa akai sai na fito kuma sai na ga makota da wuta to yanzu ka samu mai gyara to ga dai bosho ya ce wai ya iya gyara zai gyara bosho eh kai amma dai kai ma dai bi samu wallahi da ganganci kake ya za a kace bosho ya ga ma gyaran wuta shi fa yace zai yi ba fa ni nace ije yi ba ce wai ya iya gyara yace wannan makarantar mutumin ki fa duk abin duniya fa da ka sani fa cewa yace fa ya iya duk masifar duniya da dadi da rashin jin dadi cewa ce shi ya sani amma yanzu kai ka san halin mutumin nan ka sa ya shiga ma ije ma gyaran wuta to ina tabbatar ma wallahi talahi duk abin da ya sami mutumin nan to ka tabbatar da sanin ka wannan gararrawa jirgi zai tashi mai shiga kai sauri ka fada mai sauka kai sauri ka sauka jirgi baya jiran uba kuma kai ma ka san halin mutumin nan da gaddama akan abu in yace gashi inna lillahi yanzu yana ciki muje amma muje Allah ya kiyaye kawai to ai wallahi yace ya iya habban tarihi yake ba kaga abin da yake gaba ko kaga ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hoto kaga ni ko kaga ni ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi ya haka me ba ya haka kuma ka gana inda kake Sannu ina hura ta Sannu ga sana akanka ga tage ta gana akanka to
Hagani ko kace mu wata bi zama kace wuta ta aci kace mun aci haka kawai kasan baka iya gyaran ba dan me zaka zo kace mun ka iya gyara a wani ƙarya kake mun wai kai turan da suka zo suka kayin ji sai ta kakare musu sai da suka zo suka dauke ka wannan da ta hoba a fingi mu ne ya kamata mu ne a nemo lafiyar mutumin nan wutar nan wuta fa da kake ji da ta hoba fa karamin masifa ba ce abin da zamu yi kawai mu raka shi mu kai shi murtala dan da ma nan ne gurin zuwa ta je mu kai shi Kusai mun haka kawai mutun kalli ka je fa kanka a masifa ba gaira ba dalili